Zainabu. Na'am baba. Ko kai na asibiti? Kai haƙuri baba, insha Allah Rabbi zaka samu lafiya. Shin ko ni ma so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku? A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso. Za mu san me ya kamata a yi. Sanu? Kai Rabi. Na'am baba. Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne ko kai na asibiti yau ɗin nan. Baba ko an sai da gidan nan kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman visa da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna? Yawa baba. Wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwa Allah ya sa mu dace a can. Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi. Sannan ku ce Kaduna kuma. Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana? An ce mu suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, Asad Medics ma suna iya yin irinsa. Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aiki. Sai dai ta wurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi. Amma dai Rabi, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko? Baba na ba India bane ai. Ha. Cairo ɗin ne? Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City. Amma Rabi, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan. Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman. Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medics. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo. Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau. Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake? Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai. Gare ku masu zuwa nisan wurare ko kasashen waje domin neman lafiya ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In takaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshin mu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya. Tsaftace aniyarka, gyara halayyarka. halin da na yi akan wannan yaran sharrin da za ka yi min kenan ba zan taɓa yafe maka ba. Alhaji, Allah sauna.
to zai mun shari irin wannan. Zauna ce ka zauna ga kujera nan zauna wajen ka. Zauna. Allah ya isa. Alhaji, wace kwakwaran hujja ko dalili kake da shi na tabbacin cewa shine ya kidnapping ɗanka? Ni da shi mun fito za mu je ofis ɗinsa, motar shi ta samu matsala. Ya yi fakin ya fito ya buɗe injin yana dubawa. Ina zaune a cikin motar nan kawai sai na ji shigowar saƙo wayarsa. Sai na ɗauka da zumar miƙa mishi ya ga saƙon. Dubawan da zan yi haka sai na ga ana mishi wonin cewa ya daɗe bai kawo kowa ba. Don haka yanzu ya zama dole ya je ya samo yaro ɗan gidan masu hannu da shi. Da ya dawo motar sai ya yi gub ya ɗauke wayar tasa sai ya fita ya je ya yi waya. Na daɗe ina la'akari da shi duk lokacin da zai yi waya sai ya shammaci mutane sai ya je ya yi. Gashi nan a zaune. Kuma lokacin da muke ofis ɗinsa ya so ya sa wayarsa a caji saboda ba shi da caji. Yana ta ƙoƙarin kada in ga lokacin da ya sa ta. Kau da kai naku da zan yi haka sai ya ɗaga takardu sai ya sa wayar. Ya sa ta a vibration. Sai wani uzuri sai ya fitar da shi. Fitansa ke da wuya sai vibration ɗin wayar ya yi ta gunji. Alhaji Bello, ya za ka yi wasa da aikinka ne, bai kamata ka raina abin da aka baka na salalar dan amininka ba, tunda sai da muka ware ma 300,000 sannan kuma muka baka naka ka san har kaso 30 a cikin 100, kuma sannan ka raina? Gashi nan, duk abubuwan da na faɗa maka babu ƙage a ciki, in ko yana ganin akwai ƙage fito ya ƙaryata kuma a yi bincike a gano. Yalla bai. Tsakana da wannan Allah ya isa ni zan tafi sai in buge shi na zauna wallahi sai in buge shi na zauna ni ba ca ne kai mara rasuwa ba wayar ka na ce nake bukata ka bani wayar ka yalla bai please don't waste my time officers ka Allah duk bai kai haka ba ku shigo duk abun bai kai ga haka ba. Okay, you are denying. Ina baka la. Inspector. Alhaji. Take this man to investigation room. Okay. Make sure. Okay, sir. Kun yi bincike a kansa akan abin da muke so mu tabbatar da gaskiyar labari. Shi wannan fa tsotsayi ne wallahi. Ku tafi da shi. Sharrin shedan ne Alhaji. Alhaji. Kai amini na ne wallahi sharrin shedan ne. Dan Allah. To in sharrin shedan ne ko Bello. Ka gaya mun yaushe ya ja ka je ya yi sharrin sai dai in kai ne shedan din. Don Allah yalla bai. Take him away. Alhaji haka muke. Don Allah don Allah. Ina zuwa yalla bai. Yalla bai. Don Allah. A bashi. Alhaji mu je. Amini na ne wallahi haka muke tare ya kai mana kaciya. Dan girman Allah Alhaji. Dan Muhammadar Rasulullahi Alhaji. Please don't forget to write your number and your combination on your answer sheets. Please. Don't forget to write your number and your combination on your answer sheet. Please. Yawa, Seba. Okay. Yeah, I'm fine. Good. Mutumina, yau fa kwashe-kwashe ce fa, yau ba kallon sili. Sa abin sai a hankali. To, ya za a yi. To, 12 daidai
muke so za a gama wannan abu. In mutum bai abin nan ba ko minti 10 ba zan kara ba, za mu karɓe fefa. Yawwa mu ci gaba. Question 5 amsa A. Question 6 D ce. Hey! Hey. Practice. Hey. Kawo fefanki. Malam. Shut up! Na phone din, kawo wayan. Get out! Nonsense. Get out! Me na ga kin zo kina ɓata rai sai ka ce wanda aka turo da sakon mutuwa. Malam. Da matsala fa. An kama ni ina satan an sani. To menene a ciki? Don wannan? Ko kina tsoro kada a kore ki a makaranta ne? Ba tsoro nake ba. Ni da nike da kai. Ai ko da ya rubuta koren ma ba ta takardar sayayi. Saboda mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba. To mecece matsalar? Wani ya ga lokacin da kika shiga ofis din nan ne? Ta baya na biyo. To so what? Ni fa ya anshe min waya fa. To me a ciki? Sai mu sai wata. Ka ki ganewa fa. Na ce maka da matsala a cikin wayar. Kina bani magana a gudundune. Wace matsalar ce a wayar taki? Wallahi wani bidiyo ne a ciki. Kuma bidiyon da ni da kai ne. Kuma idan bidiyon nan ya fita gaskiya akwai matsala. Ye? Na gidan gonan kaɗin nan wani las haɗuwa da muka yi ni da kai? Haba da sai ba. Ci min mutunci zaki? Ko ne ma kike ki tozarta ni? So yake kisa da alayin waɗannan wanda aka dinka tozartawa a duniya saboda Allah? Kai tozarta kawai za ka yi ko kuma a raba ka da aikinka. Ni kuwa idan har haka ta min kyau na tsira da ido ɗaya da ƙafa ɗaya. In ko dadi ya gani ko ya ji labari wallahi sai ya min abin da zan bar duniyan nan ma gaba ɗaya. Na sai ba kin cucan. Kin ci amana ta na sai ba. Yanzu ya kwace wayas. Malam Ali. Mugun kenan. Dan ka'ida ne. Kamar mathematics haka yake. Kin san yadda zami? Zuwa zami mu nemo waya sak irin taki. Ni na san yadda zan yi. Waya kuma? Kwarai kuwa yadda kika ji haka nake nufi. Tashi mu tafi. Barkan ku da zuwa Alhaji. Abu lafiya. Barka da zuwa Hajiya. Barka da. Da Allah waya muke so da Allah. To Alhaji wace yin? Ya ma sunanta? Esther Johnny. Okay. Sabo ko sakan? Sakan muke so da Allah. Okay to. Yau da Allah. Ai insha Allah. Yawwa ita ce wannan. Ita ce? Ka ganta nan. Wannan ko? Sak yace ka san an tsaga karada a ce ta faduwa ta yi. Zan iya ce maka ita ce wannan. Gaskiya ne. Yawwa to yadda za ka yi wannan kana jina? Za ka sa mata momeri. Ka ba da 50,000. Haba da wannan surutun naka
cakwai ga wani dan saje ka sha Allah kai ka ce zai ja sallah Allah sai akan ma dan a da Allah ka rage da Allah kai ma haba me irin wannan sakan ce fa Dokta ne haka a tura mai mana. Hello? Yawa babban masinja dakta ka ji kira ta samu a kwa samun ne kuwa masha Allah dakta wai yanzu kana ina ne yanzu dakta idan ku za ka ganda ai da dan a office inda ka san sanda a tsaye to misali mai gidan naka kuma fa to ka san tun bayan jarabawan nan da ya dauki moto ya fita ko dai sallama ba amma na tabbata ba jima zai dawo yau to kai sauri ka zo nan babbar tiyata ta jogiratin kana ji na yau to zaka ga mota ta ka zo ina nan gurin kai sauri fa yanzu to wajen hagu ko dama kana karyo kana zaka ganta to shikenan masha Allah ga ni nan yanzu kuwa yawa to ai da alama za a warware wannan matsala a nitsi Shi ba irin halin mai gidan nan nashi ne ki da shi ba. Da shi Allah ya jarrabu Malam Ali. Yana tufka yana warwarewa. Ai masinjan nan ransa ne kadai ba zai iya bayarwa a bashi kuɗi ba. Kuma bari ki gani yanzu zai zo. Amma ka san har na ji dama a raina? Ai bari ki ji na gaya miki. In dai za ka yi alfarma to kai ma haka za a yi maka. Ai wato tun da na ga watan nan ya zo ƙarshe ya fara ɗingishi wallahi gaba ɗaya na shiga lahaula. Ai wato dokta na yi ƙarab wallahi na zama lobatu amma fa na san yau miyar washe-washe za a yi ta. Ka san me yake faruwa? Ma zuwa gwana 10,000 ne. Oh yawwa kaga wannan wayar? Evidence boss. Ok, wajen ajiye kayan satan jarabawa ke. Alhamdulillah. Ka je ka kai wannan wayar ka ajiye ta ka ɗauko min wata irin ta. Shikenan abin da zan yi? Shikenan ka kawo min kawai. Ai wannan aiki ne mai sauki ai. Ai shine nake gaya ma. Dakta, kana ji idan ya je ya ajiye wannan wacce zai ɗaukan a folder ya duba akwai folder my video dan Allah ka goge duk wani abu da ke ciki. Menene kike ce na baka nasu ba? Haba. Nan ba za a kawo mana ba sai ki goge. Okay dakta ka san menene gaba ɗaya kaina ne wallahi ya ɗau caji gaba ɗaya ba ka gane ya nake ji bane. Allah ni kuma ina tunanin ga ni gaki zan gudu wani abu ya su fara kanki. Dokta baya goyi marayu ubangiji Allah mai da kai pro. Allah ya ta. Wannan kawai ka je a sha a sai wa yara ka. Dan Allah ka goge. Au. Wanda yake rikicewa ne? Gaba ɗaya jikina ne wani iri yake. I love you. Subhanallahi, oga ya dawo. Yallaɓe, san da dawa. Yawa sanu. Yawa sanu. Ka iso lafiya? Na iso lafiya alhamdulillah. Wallahi ka gama isu din yaran ne na practice na an so. Zan je in kai shi academy yanzu haka. Shine zan fita. Wai dama har yanzu ana samun ɗalibai masu man practice ɗin nan? Ana samu mana tunda ba hutu ake ba. Subhanallahi. Baran je. Okay. Yau wace rana ne? Yau Laraba. Okay, na ga ina da meeting a ministry karfe 4 kuma na ga yanzu 3 ta ce. Bara man ajiye wannan. Na je na dawo na je in kai. Na ga lokaci ya kore muna da meeting wallahi. Bara yanzu wannan lokaci. Kore ya kamata ka. Ai ina. Ka din bai ka kai mu? Ai yalla bai na barka. To shi ai dole ne aiki na ne. To yawa. Aiki na ne yalla bai. Shehu ɗan ƙwarai. Gidan atamfa da shadda. Gidan lishi har kamfala. Shehu ɗan ƙwarai. Gidan lafaya da gele. Shehu ɗan ƙwarai gida na material. Shehu ɗan ƙwarai investment ka zo mu je. Gida na shadda lishi akwai gele. Material kamfala atamfa ma. Akwai rahusa kayan muna da sauki. Batu na kaya ba za a kai mu ba, shehu dan kwarai ba za a fi mu ba, don mun daga tuta ku ne akan gaba, mun yi gaba. So lafiya,
Ya na ganki haka a firgice. Ya ba za ki ganni haka ba. Mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan ƴan mata. To ai ne ki kalli fa irin sutura da kike sakawa. Kamar ya kenan? Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi kamar irin kayan shagon shehu dan kwarai. Shehu dan kwarai? Kwarai kuwa. Jirgi kai tafiya ba. Ba sai ka hau mota kai wahala ba. Ba sai an yi kwanaki an ta jira ba. Ga sauki ko yan mata kan wallahi kira ta ci gida tun daga baya na gano ki ai Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caba ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Dan Kwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Dan Kwarai domin tabbatar da haka ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road gidan TM Yola opposite CAC office ko kuma lambar wayoyinmu 0807970000 ko kuma 0802-323-477. Shehu Dan Kwarai Investment. Sauki da fita kunya. Sunana Abdullahi Alhikma, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin musulunci na Alhikma Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikma cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano a nan Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction ko kuma a birnin Jos jihar Plateau inda muke a nan Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikma tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen tasu Ukomma ko a birnin Damagaram ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikma kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikma za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ce wacce ta shahara wajen ba da magunguna akan duk wata larura da take damun al'umma. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kai tsaye ko kuma ta manhajar WhatsApp domin tattaunawa da mu akan matsalolinku. Ni Abdullahi Alhikma ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaga mutanen nan wayar ku iri ɗaya. Ta wannan wayar ma ai bata fi 10,000 ba. Kai. Ta ai kuma naga kamar da ki a cikin ta akwai security. To amma to menene a cikin wannan wayar da har ake kokarin canza ta? Kai. Komi aka yi wannan maganar da yariyar nan ta yi na folder nan in buɗe folder nan. Akwai wani abu da na tabbatar da cewa darajar shi ya fi wannan 10,000 da aka bani. Amma na san yadda zan yi. Memorin ya kamata in cire tunda ni ma ina da tawayar sai in je in sa a ciki. In na je gida kaga zan iya kallon ko da ma menene a cikin wannan folder. Wannan shine abin da ya dace ne. Dakta, ni fa tsoro nake je har yanzu ka gan shi shuru bai dawo ba har yanzu. Bari ki ji na gaya miki, in dai babban masinja ne ko ana ruwa ana kankara sai ya kawo wannan rice. Barantana ma na 10,000 na bashi. Ki kwantar da hankalinki mana.
yau gashi nan kin gashi nan ya zo. Na san an sha jira. Ani ce nake ka kaso kuɗin ma za ka dawo ka kawo ba. Wane ni? Ai ina zuwa na tadda mai gidan ya dawo. What? Amma ba ka ɗauko wadda ya ko? Waya, ai tuntuna na ɗauko ta. Ai wannan jinkirin alkhairi ya zama ai. To babban masinja fa ina godiya. Dokta ni ne da godiya. Ni da ka tsama wani a rijiya, ai ni ya kamata in yi godiya. Wannan ai ba komai bane ba. Yau a miƙa godiya ta gurin Hajiya. Muna godiya sosai, mun gode fa. Mun gode. Dakta, kaga abin da nake gaya maka ko? Garin yaya? Wannan abin in ya fita, to wallahi kora ta ma daga aiki kaɗan ma kenan. Ba ki san irin abin da zai faru a kaina ba. To ai ni tsoron ma wayan yanzu nake, dalilin da yasa ka ji na ce maka a goge kenan tan ɗazu, ni ba zan ma iya gogewa ba, dan Allah ka goge man da kanka. Kai. Goge dan Allah. Na goge. Haba. Rike. Garin ki kika yi wannan danyen aikin haka da Allah. Kawai nishadi ne da kuma jiran kota kwana. Saboda wata kawata ta taba gaya min akan cewa ku lecturer nan ba kwa da tabbas. Ko da mutum ya saki jiki da ku, nan gaba da zaran wata sabuwa ta zo, rabuwa da mutum za ku koma kan sabuwar. Da Allah ki rabu da wannan shashancin, da Allah duk shirman banza ne. Ke ya za a ce za a rabu da ke? Abin ne ba tabbas. Haka kawai in dogara da kai nan gaba ka zo ka gudu ka banni? Ya kake so ne da carry over da sauran abubuwan da ke gabana? Ko kuma idan dadi ya ankara da results ina na ɗanɗana kuɗana? Dan Allah ki rabu da wannan zance, ni yunwa ma nake ji wallahi. Yunwa kuma? Mana. To, ya aka yi ɗazu baka ji ba kuma? Kaina yana cikin hayaki, ina ruwa tsundum shi yasa. Yanzu kuma ba? A'a to na warware. Ya maganar wayarki kuwa ta gurin su Malam Ali? Ni ko na bar musu ma ba komai. A'a. In kuma ya bani shikenan. Bari ki ji na gaya miki wallahi sai ya bada ita. Gobe duk yadda za a zan yi kullar da zan karɓo ta. A goban nan zaki tafi da a baki gida. Allah dakta. Kwarai kuwa. Gaskiya dakta da kai mace ce. Sai an maka profesa saboda tsabar kulle da makirci irin naka. Kai, ai kai kama fi wata macen ma. Ai bari ki ji na gaya miki. Ai duk wanda bai iya kukan mutuwa ba, to uwarsa ce bata mutu ba. Duniya ko ita take koya kowa darasi. Allah. Allah. Da Allah mu je mu tafi mu ci abinci da Allah. A to, shiga mota. Shiga mota. Shiga mota. Allah. Har ka dawo? Wallahi na dawo. To tun da ka da dama Allah nake ka dawo da barin tashi in je in shirya ka kai ni in je in ga uwata. Wai yaushe yau din? A'a, ka manta ba yau na ce maka zan je in gaida Hajiya ba? Wallahi madam nayi laushi da wada kin yi hakuri sai gobe. Ni wallahi gaskiya ni ba zan iya hakuri ba, kawai dai ka daure ka zo ka kai ni. To shikenan. Har aski nake so in je in yi fa amma gajiya ya sa na ki zuwa wajen aski. Ni dan Allah da annabi dai ka daure ka je kai ni, so nake kawai in je in ganta in ji daɗi a raina. To ki shirya kafin in je wajen aski in dawo. Yawwa ko kai fa bari in sauri in je in shirya kamun ka je kai askin. Sai ka dawo. Allah sassaka. Na ji daɗin bayanan da aka gaba ɗaya kuma na yi nazari mai zurfi. Mu buga yanzu maganar riga za mu ɗan dakatar. Za mu buga atamfofi duba da ganin cewa ita woman leader ta ba da shawara cewa akwai mata dubbai da suke ba da goyon baya kuma za su ba da goyon baya. Kuma idan muka duba da ƙauye yawanci ba riga ce take damun su ba. Akwai mata da za mu buga atamfofi don mu gamsar da su ko mu taimaka musu. Wannan na alƙawarin cewa za mu buga atamfa bila adadin kuma bijahi rasulullahi za ta gamsu kowa da kowa. Muna godiya sosai. Kuma ina so in sake tabbatar muku za mu je ƙauye za mu bi duk inda yake alhakin mu ne mu bi, za mu yi wato zan buga sabulu mai ɗauke da hotona sannan kuma za mu yi omo shi ma mai ɗauke da hotona. Idan kuka duba ko kuma mun yi research kamar yadda Umar Lila ta faɗe a kashi 100 kaso 80 mata ne suke zuwa su yi dangwale. Muna roƙon ku dangwala mana kuma za mu kyautata muku. Da Allah ku min abuwa na ga ana kira na a waya da Allah minti biyu. Umar Lila ai min abuwa da Allah minti biyu.
hello hello jake da fatan dai kun karasa gurin malamin mun je ranka ya dade ya kuka da shi yanzu haka ka san muna tsakar taro ne to ranka ya dade tsakani da Allah an samu matsala saboda abokan hamayya ka san dai suna ta yada bidiyon kananka to ai yanzu haka da ake ciki yarinyar nan tuntuni ma an riga an sake ta fa ranka ya dade ai shigar da muka yi Bauchi abin ba kyan gani wata yarinya ta yi bulufin kuma mutanen gari an rasa wata hukuma da za ta ɗauki mataki a kai sannan kuma ranka ya dade ka sani wai mijinta ya ci gaba da zaman aure da ita fi sabilillahi jima na jake wai kana nufin maganar bulufin din nan har Bauchi ta je Bauchi ma ana maganar wala ranka ya dade har nasara ma kaga ka bari za mu yi waya anjima to na gode ranka ya dade amma abin ai ba daɗi la ilaha illallah yanzu ya sanyi ina tsakar takara wannan yaron ya ja mun bala'in da ya fi ƙarfi na amma na san yadda zan da shi wallahi tallahi zan maganin sa dala jama'a afwan SDP nasara SDP nasara dala a mun afuwa wannan waya da naje na amsa wani kira aka yi min na gaggawa wanda ya shafe ni ya shafe ku saboda haka nake neman alfarmar ku ba wai za mu tsaya bane za a ci gaba honorable za a ci gaba da sauraron su kuma duk abin da ya kamata a yi da sunan mu kira aka yi min na gaggawa SDP nasara lafiya ahimmatu ce amma Allah ya tsare SDP to jama'a duba da wani uzuri da ya taso wa dan takararmu kuma dan majalisa mai ci ba zai ci gaba da tsayawa a wannan filin taro ba muna haƙurƙurtar da ku a dan ƙara mana lokaci zuwa wata ranar honorable hankali na ya kasa kwanciya kadai a ce su janke accident suka yi janke bai accident ba yanzu nan da kaga ana kira na shi ya kira ne yake min bayani wannan mugun abin da ta je ta jawo mana shi yake min bayani wani yake so ya amfani da wannan damar ya fallasa ni ya fallasa zirata kuma ya bata siyasa ta wai bulutun din nan ni kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan bari a ci mutunci na ba idan yana da awar shi dan zamani ne ni zan nuna masa dattijan ukarni kuma sai ne maganin sa ai shekaru ba ƙarya bane ba da yaro bane mu zuba ni da shi gaskiya ne ka koma ciki ba komai duk ba abin da ba da mu in na dama tattauna Allah ya kiyaye a'a Saratu daga ina daga makaranta kuwa Saratu ashe abun nan da gaske ne to dama wa ya ce miki ba gaskiya bane ai ni ko yau da ba dan na haɗu da Maryam ba da zan ci gaba da ƙaryata wannan abin har abada kenan ta nuna miki bidiyon ina fa algunguma ta kife ni ke ni tsoro ma nake kar a ce ita ma ta yi nata kin san fa ba abota sai hali ya zo daya haba da ke kuma kawai sai ta biye mata a to zama da madaukin kanwa ba shi yake kafarin kai ba amma dai ai ba duka aka taron aka zama ɗaya ba ko ita ma waccan din kaddara ce ta aukanta kuma kowane musulmi ya kamata ya dinga fata Allah ya raba shi da wannan kalar ki dalla can ba wata kaddara an duk da ban gani ba an ce min lokacin da ake abin fa bangala dariyar ta take ba abin da ya dame ta kada Allah ubangiji ya sa ki gani ba amin ba ba amin ba fa kika ce yanzu ke har fata kike yi ki kalli wannan mugun ganin ko ban yi fata ba aka gayyato ni dole in kashe kwarkwatan ido na wallahi ko ban zan an tambaye ni zan faɗa abin da na gani wallahi tun da nake ban taba ganin mace irin ki ba Allah dai ya shirye ki ke dai ke dalla dakata kawai dan na tsaya na baki lokaci na abu fa zan je in yi na tsaya nake taɗi da ke kawai dan kin ga na kaskantar da kaina na tsaya muna fira kuma sai rainin waye shigo lahi da ba dan saurin sai na tsabka miki mari Allah ya shirya ki Assalamu alaikum Amma alaikum assalam to fa Asiya sannu ka sannu da kokari yawa sannu so dogo kika zo gidan nan ina alfahari da ke Allah ya miki albarka amin amin kuma Allah ya ba ku masu muku amin haji rin kyautata da kike muku ina ta addu'ar ki ma Allah ya baki wanda zai kyautata miki haka amin ya domin yaro shine masomin babbo taran wannan matsayin namu za ku taka Allah ya albarka amin amin na gode
sai dai na manta ma ban dauko fak ba bari jin dauko miki. Da kin bar shi kina ta zirga zirga. A hajiya ai ba na son ki bata nan ki kware in dauko miki fak. To shi ke. Allah sarki. Ya Allah ka. Aikin banza. Billahi azim ba za ta tsawo duk abin da ake ciki wannan ba za ta yi ba ajiya. Ka duba ka gani. Dan Allah dan Annabi ka duba ka gani. Har za ka je ka kai tuntube. Hajiya ba magana tuntube ba ce dan Allah dan Annabi. Duk irin abin da ake boye min a gidan nan kamar ni a dinga boye min a gidan nan. Hajiya kamar ni to duk abin da wannan yarinya take ciki na tsani. Baba karami. Ko yaushe ka zama haka ne? Ta kama in yi haka dole ne. Ki haƙuri. Ka taho cin fuska sai ta jiyo ka kana ta wannan bambam ba daɗi. Ki haƙuri. Watan hajjiya abin da ya bata min rai. Sai rarraba ido kike yi faɗa abin da kike so ki faɗa. Kawu dama ta hana ta ce kar a faɗa maka. Ita hajjiyan ko? Ha, to yaro da matarsa sai a tirsasa shi a ce dole sai ya saki matarsa? Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Amma abin ne da bacin rai. Wannan ba mutum ne zama bace a gidan nan. Duk abin da na gina, duka abin da na gina tana nema ta lalata kariya ta akan wannan banzan yarinyar. Shekara da shekaru na gina kariya, lokaci guda a zuwa ce ta ruguje saboda wannan shirman. To wallahi tallahi ba zai yi ba. Ya zama na dole ya sake ta. Kuma yau zai sake ta Hajiya. Yau din nan zai sake ta. Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah. Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. Foda ce dai ko? Au. Wai da ma ka siya ma? To Hajiya ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta 1 2 3 4. Bismillah na san wannan za ta ishe ki. To, sauratawa. Me ya saurata ki? Baby ya kake min haka ne wannan ka san aita da kawayenta. To kar ka bani in baka bola ba zan je gurin bikin. Allah baki hakuri in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa. Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba. To ki hakuri gashi. Da mafarkin ki nake kwana barci. Da haɗin gobe sauri na zuwa ka ji ka tantance.